mai rijista a Najeriya wanda ta yi shekara kusan 40 yanzu tana karantawa alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda yake da kuma fahimta irin na magabata bin alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da da ci shi dan izara ba duk inda yake inda yana bin sunnan manzon Allah to muna tare da shi. Kuma kamar na ga ita wannan kungiya tana wasu ayyuka waɗanda suka shafi watakila ko gina wasu abubuwa ko makarantu ko masaukan baki. Na da ce da akwai shirin gina jami'a amma wannan zance ya sha ruwa ya aka yi ba a mai sha ruwa ba ai kuma da ka faɗa mu ne jimis ɗin saboda haka muke da waɗannan shirye-shiryen don haka gina gidan baki ko abin da ya kamata haka mu ne kungiya na farko a Najeriya wadda muka fara zuwa da gidan talabijin da ake karantar da mutane a musu wa'azi a karantar da su addini kuma a yaɗa shi da Hausa. Mun fara zuwa da Sunna TV wanda ko'ina ya shiga ko'ina sannan daga baya Sunna TV dama mun haɗu ne tsakaninmu da waɗansu 'yan uwa da suke ƙasar Nijar da kuma sunan ƙasar Benin Republic. Saboda haka muka zamanto ta wannan hanya muke amfani da yaɗa karantarwa. To daga baya sai mu ga ya kamata mu a matsayinmu na ƙungiyar Izala a Najeriya bai kamata a ce ba mu da gidan talabijin namu mallakanmu ba. Sai muka sanya wa wannan gidan talabijin da suna Manara. Manara din nan ta mu ce mallakar kungiyar Izala 100%. Akwai ma radio Manara. Duk muna da shi don yaɗa ainihin wato manufa da karantarwa na Alkur'ani da sunnan manzon Allah. To ina amfani akan ita jami'a din. To ta wannan hanya yasa muka zamanto muna da studio a Abuja. Duk bakon da zai shigo Abuja ba zai yi ya shigo ba sai mun nemi mishi masauki. Wannan masaukin yasa ya zama larura akan mu. Da sauran ɗan uwa baki da suke zuwa mu gina masaukin baki domin sauke bakinmu. Amma wannan tsarin jami'a na nan saboda ai ba makawa muna da makarantu masu yawa. Makarantun da yara ke shiga na ainihin wato primary har zuwa secondary school in sun gama akwai bukatar su samu jami'o'i domin akalla jami'a ɗaya a Najeriya za ka samu yara sama da 50,000 sun application sun apply suna neman shiga. Amma bai wuce a ɗauki 10,000 ba ko kasa da haka ko fiye da haka. Saboda haka bukatar neman jami'a ya zama wajibi. To me ya mun sanya komi zuwa yanzu? Zuwa yanzu abinda ke faruwa mun soma ginawa a Kaduna amma abinda muke da shi bai wuce kamar wato hectare 7 ba na filin da ake ko mun gina shi mun dukkan tsari. Amma Najeriya da ka'ida in za a gina jami'a akwai ka'idodi na NUC shine akalla ku samu da hukumar kula da jami'o'i kware daga sa Najeriya kware daga gaskiya akalla ku samu hectare 100 wannan shine zai ba ku dama a ba ku register na ainihin wato samun jami'a. To yanzu akwai professorsi da kuma doctorci da muka sanya committee suna bin wa'annan ka'idodi da ake nema a cika su kuma sannan muna neman wannan filaye don mu tabbatar da mun yi applying a wasu wurare da dama kuma in Allah ya yarda akwai alamar cewa za mu samu. In muka samu sannan wa'annan committee suka hada hancin duk abin da ya kamata a hada don ci gaba da ainihin wato neman jami'a za su kawo mana rahoto daga nan kuma mu dau mataki kuma mu gina akan abin da muke da shi yanzu muna kokari mu ga cewa an so makaratun jami'an ko da zamu hada kai ne da wadansu jami'o'i a Najeriya da wajen Najeriya. To suna cewa kai maganar masauki wasu na mamaki suna cewa maimakon ku gina wani abu wanda zai amfani jama'a kun je ku gina hotel kuma ka san abin da bawoshi yake dauka an je hotel. Hato yazo idan mu kungiya ce ta addini ko ai muna da bukatun da muke da shi ta yi idan kace maimakon mu gina makaranta ko wani abu ya zamanto wannan shine tunaninka da bukatun da kake da shi. Amma mu a matsayin mu na kungiyar addini muna da wasu bukatun da ya sha mana gaba wanda ya kamata a ce mun yi shi kafin mu kai ga wannan. In kana maganar jami'a to dama kafin ma a gina wannan gidan muna da jami'an da muke kokarin tabbatar da cewa mun ainihin samar da shi kamar yadda na yi bayani yanzu. Saboda haka akwai wannan tunani akwai makarantunmu akwai makarantun da suke matsayin bada certificate kamar na NCE. Ba abinda mutane ke zato idan an ce hotel kowa zai iya zuwa ya sauka kenan. Kuma kowa zai iya zuwa da abinda ya zo da shi. Kuma ga shi kungiyar ce ta addini. To a matsayinmu na musulmai kungiyar addini masu kokarin kauda bid'a mu tabbatar da sunnan manzon Allah zai yi yanzu mu gina wani masaukin baki sannan mu bari a saba wa Allah a ciki. Ai ba zai yi ba hankali ma ba zai kama ba
sannan kuma zai yi a matsayin mu zauna to yanzu wuri ne inda kowa zai iya zuwa ko wanda ke bukata mun yi shi ne mun yi shi ne saboda kanmu da dukkan malaman mu maimakon su rika tafiya hotel hotel inda ba ma iya samun tsaro kuma za a iya ta'asa da sabawa Allah a wurin a matsayin malaman mu na addini da sauran al'umman mu ya kamata mu da kebabben wuri da mun tsara shi bisa tsarin addini ba tare da ya sabawa addini ba sannan al'umman musulmi na bukatan irin wannan ko da ma ka shigo gari yanzu kana bukatan ka samu wuri mai tsafta irin wannan ai da yawa muna zuwa kasar Saudi Arabia ana zuwa aikin haji ana zuwa umra ana zuwa wurare da dama ko nan wurin in ka zo wani lokaci kan nemi ina wurin halal don ka samu abin da zaka yi ya zamanto ya tafi daidai da addinin ka ba tare da ya saba maka ba to idan ma mun dauke shi a matsayin masaukin baki da za a zo a biya a bisa tsarin halal na musulunci mai laifin sa she kabir ba mu zo kan ka har yanzu akwai wani abu da za ka kara akan wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala nabiyil karim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh babu shakka nima na ga irin wayannan maganganu kafara ta yan rigizo da dama suka yada suna cewa maimakon a gina masaukin baki ya kamata a ce a gina asibiti kuma su ce maimakon a gina masaukin baki ya kamata a ce a gina jami'a ko wata makaranta ko na abu mai kama da wannan yawanci masu wannan zarge-zargen na fahimci ba su tsaya sun kalli kungiyar a matsayin kungiya ta addini da take da abubuwa da ta sa gaba yanzu kafa kungiyar izala ya kai kusan shekara 40 da kafata tun lokacin da aka kafata abinda kungiyar take ta assasawa shi ne assasa makarantu wanda wannan makarantu suna da cikin kasa tun daga makarantu na primary school nazari har muka kai kafa masu na secondary schools tun da makarantun babu masu rijista da gwamnati har muka kai matsayin da muna musu rijista da gwamnati yadda certificate din su ko ina aka je zai yi amfani har muka wuce secondary mun bude makarantu na yin diploma abinda zai burge kai kara baka sha'awa hatta a cikin wannan shekarar dab da zamu bude wannan gidan baki din ba mun bude wato makaranta college wacce za ta rinka bada certificate na NCE a garin Gombe a jihar Gombe karkashin kungiyar kenan kaga tafiyar ta Idrisa muna da makarantun da ke bada diploma muna da makarantun da ke bada NCE sannan yanzu mun fara bude makarantu na kiwon lafiya ko ba da dade wannan ba ma mun saki assasa wata sabuwa kenan wajen shekara 40 abin da muke tafa mun bugawa shine ya za a samar da makarantu da kuma masallatai da abin nan sauran hanyoyi in ka dauki abin da ya shafi kiwon lafiya abu ne da muka dauki mataki mai tsawo da dadewa ina jin kusan kungiya mai zaman kanta ta addini muna daga cikin waɗanda suka fara bude asibiti tun san da aka fara bude asibiti na Sunna Hospital shekaru alwaru da suka wuce a garin Gombe daga nan an bude a Jos an bude su a wurare da dama to wani abin da wata jita-jita da ake yi ko ban sani ba ko an tabbatar da shi shine wai menene gaskiyar zargin da ake wa kungiyar izala game da karɓar kuɗin makamai wanda ake cewa wanda shugaba Jonathan Jobewa ya baiwa kanar da suki na shi ya rage bawa jama'a wannan matsala an tado da ita a baya ta yi zafi kamar za ta duba ma Najeriya lokacin da muka fito muka yi bayani na san an hira da ita kusan awa daya a gidan Radio Freedom a Kaduna kuma an sanya wannan fira a Kano an sanya wannan fira a wurare da dama har ma sai da aka buƙaci a bari haka jama'a sun fahimta sun gamsu da inda aka nufa abin da yake faruwa shine lokacin da kungiyar izala ta kafa Manara TV da ke kungiya ce ta wa'azi tana damar ta nemi taimako a wurare da dama tana damar ta nemi taimako a gwamnati ko a jihohi ko a ɗaiɗaiku ko na mai kama da wannan saboda haka ga wannan gudunmuwa da taimako da take tarawa take asasa irin waɗannan ayyuka na alkhairi saboda haka idan misali kungiyar izala ta rubuta takardar neman taimako domin ta yi wani aiki na alkhairi zuwa ga wata hukuma cewa tana neman gudunmuwa ga wani aikin da za ta yi na alkhairi wanda zai amfani al'umma ba haƙƙin ta ne ita kanta kungiyar ta bincika ta ga idan aka bata taimako shi kudin da aka bata taimakon nan daga ina gwamnati ciro su daga ina gwamnati dauko su amma abin da zai baka sha'awa lokacin da muka rubuta takardar neman taimako sai dai muka bi diddikin ta ina za a ba mu gudunmuwar da za a ba mu suka ba mu tabbacin cewa ga program da suke da shi bayan seminar da aka yi a Kaduna ga program da suke da shi na taimakawa kungiyoyin addini da kafafen yaɗa labaru domin daukan matakai da za a yi wajen magance abin da ya shafi
ta'addanci da ake ta fama da shi a cikin Najeriya a daidai wannan lokaci. Bezo wannan ne aka ba kungiyar Izala gudunmuwa bisa rubutawa da ta yi, sannan bayan gudunmuwar da aka dauka aka bata ta rubuta takardar godiya bisa gudunmuwar da aka bata, kuma abinda tace za ta yi da shi din ta hada da sauran gudunmuwar da ta samu ta yi. Mun dauki takardu da duk abinda ake bukata mun gabatar da shi wa ainihin abinda gwamnati, mun gabatar da shi wa committee da gwamnati ta kafa domin bibiya da tantance wayannan lamura. To karshe masu ma tunanin cewa kungiyar zara ta karbi kudin makamai, bayanai da aka yi da abinda aka yi, zuwa yanzu sun fahimci cewa ba mu da alaka da wannan ta kusa ko ta nesa da maganar karbin kudin makamai. Wannan abu ne da kungiyar zara ba ta shiga cikin shi. To wata tambaya ita ce, me yasa Sheikh Kabiru Gombe yake yawan ambaton sunan Sheikh Tahiru Usman Bauchi a cikin wa'azinsa? Eh, zai mamaki me wannan tambaya, in yi wannan tambaya cewa me yasa Sheikh Kabiru Gombe yake ambaton sunan Sheikh Tahiru Usman Bauchi a cikin wa'azinsa. Gaskiyar magana, a tarihin rayuwata ban taba kiran sunan Sheikh Tahiru Usman Bauchi a wani wa'azi da na gabatar ba. Hasali ma na kalubalanta, idan akwai wanda yake da kaset da na taba yi ne wa'azi na kira sunan Sheikh Tahiru Usman Bauchi, to kofa abu da take ya fido da wannan kaset ya yada wa duniya domin kareta wannan jawabi din. Ba mu taba yin wannan ba. Hasali ma shi shehi shine yake kiran sunan mu a membarin wa'azi shi ya kira sunana ba sau daya ba, da sunan mahaifina ba sau daya ba, ya kira a kaset wajen wa'azi, ya hira a jaridu, ya kira sunan shugaban mu na kungiya da sunan shi karara, ya kira sunan shi ma siffanta shi da munanan siffofi, ya ce masa azzalu, ya ce masa kaza, ya ce masa kaza, wanda shi shugaban bai taba maida masa martani akan wannan ba. Da'awa ta ahlus sunna ba da'awa ce ta kiran sunaye ba. Idan ka lura abinda zai baka sha'awa, duk kafirin da suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta'addancin da suka yi, duka ba ta samun kafiri kwara ɗaya tallintal da ya taba qur'ani mai girma ya taba kiran sunan shi ba. Wanda qur'ani mai girma ya taba kiran sunan shi kwara ɗaya tallintal, wato shine Abu Lahab, da aka ce tabbata da Abu Lahab wa tabba, banda shi ba a kira sunan kowa ba. Shi ko dalilin da yasa aka kira sunan shi domin ya zama aya ga mutanen duniya, domin ya fito ya ce wa manzon Allah tir da kai, wannan cin mutun ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin jama'a, sai Allah madaukin sarki ya maida martani a madadin annabi, kuma sannan ya tabbatar wa duniya da cewa sai ya shiga wuta, ma'ana har ya mutu ba zai iya musulunta ba, kuma abinda qur'ani ya faɗa ya tabbata har ya mutu bai musulunta ba. To kaga da a ce kiran sunayen mutane a wajen wa'azi abu ne da yake da amfani, yake da fa'ida, musulunci yana san shi. Da watakila su Abu Jahil, watakila su Ummu Jamila, watakila irin su Utbah ibn Rabi'a, irin su Shayba ibn Rabi'a, irin su An-Nadr ibn al-Harith, da sauran waɗanda suka yi rigima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Qur'ani ya ambaci sunan su. To wani abin da ake cewa shine Izala tana zakafawa a cikin wa'azinta, kamata ya ce suna yin wa'azi da hikima yadda za su iya shawo kan mutane ba tare da ayi rigima ba. Me yasa Izala ke zakafawa a wa'azinta? Ita Izala kungiya ce da take koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a dukkan cikin aikace-aikacenta ciki har da wa'azi. Kaga dai hikima a duniya ba wanda ke da hikima irin ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, lokacin da ya zo da wannan addini ya ce a bautawa Allah shi kadai, ai idan ka lura sai da mutanen Makka suka rigima da shi, sai da suka siffanta shi da siffofin da ba nashi ba. Ya fi kowa gaskiya a duniya suka ce masa magareci, ya fi kowa amana a duniya suka ce masa mahaifinci, ya fi kowa imani a duniya da ikilasi suka ce masa boga, ya fi kowa hankali a duniya suka ce masa mahaifinci. Suka kore shi daga garin da yake, ya bar mahaifarsa yana ji yana gani, dole ya kore ka daga mahaifarka ya cutar da kai, ya bar su ya koma Madina. Nan ma ba su yadda ba, suka sake bin shi a Madina, suna so sai su murƙushe shi. An yaƙin Badar, an yaƙin Uhud, sun magayato taron dangi, an je Madina sanda aka yi gazotul azam, akan sai sun murƙushe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan musulmai da musulunci. Kenan kaga idan da akwai wanda zai iya yin wa'azi ya karantar ba tare da an samu matsala ba, da Annabi shi ya kamata yi. Amma Annabin ma ka kalli irin dauki ba dadin dai, duk lokacin da ka zo al'umma da gaskiya, duk irin usulubin da zaka faɗa musu, duk yadda zaka iya kawo musu, sai su rigima da kai. Wanda bai san gaskiya dama misalin haka yake. Yanzu ka dauki misali, yanzu misali mu dauka cewa zaka yi amarya, sai ka zo ka samu uwar gida kana so ka gaya mata cewa ga wata yarinya ka samu zaka aure, wani irin usulubi zaka iya gaya mata da shi kyan usulubin da zai sa ranta ba zai baci akan abin da ka zo da shi? Duk irin kyan usulubin da ka zo da shi sai ka samu rashin fahimta ta tare da ita. To tunda ka zo kan magana amarya, wani abu da ke faruwa cikin 'yan shekarun nan shine
wasu mata wani lokaci dalilin kishi yakan kai ga harkisan mai gida da me ɗaya daga cikin ku zai ƙara akan wannan ko wayar da kan jama'a matan da mazan akan irin wannan mataki da mata kan dauka na bismillah tun da so wannan yana da hatsari gore ne gaskiya kuma wannan kofar idan ta bude cikin al'umma mu ba san ya inda bana yin dole su dai mata aure da aka ce a ƙara Allah mu dauke sarki ne fara yace thank you huma tabalakum minan nisa'i masna wa sulata wa saboda haka Allah ne ya ba maza izinin su aure mata biyu ko su aure uku ko su aure huɗu da Allah zai wannan hukunci bai shawarci mazan ba bai shawarci matan ba haka ya ga dama ya hukunce su ita mace bai ba ta daman ta aure fiye da miji guda ɗaya saboda ita ke ɗaukar ciki in ta aure maza je guda biyu in an mata ciki ba za a iya gane wane ne wanda ya mata ciki dan nawaye ne ba za a iya ganewa sannan mai gidan nan kamar yadda aka ba shi dama ya ƙaro wannan aure akwai maslaha ga matan kamar yadda yake da maslaha gare shi idan ka kalli duniya a halin yanzu babu ƙasar da mata ba su fi maza yawa ba ƙasar da ake ganin mata ba su fi maza yawa ba ita ce kawai ƙasar India a duniya a halin yanzu amma duk ƙasashen duniya babu inda ba mata ne su fi maza yawa ita ma ƙasar India ana ganin hakan ya biyo bayan al'ada da ake da ita mara kyau ta barin cikin ƴaƴa mata tun kafin a haife su wanda maluma na addinin musulunci irin su Zakir na XY suna ta da'awa akan illar irin wannan ɗabi'a da ake da ita saboda haka matan sun fi mazan yawa kuma haka za a yi ta har zuwa ran tashin alƙiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ya ce kamin ƙiyama ta tsaya sai an kai matsayin da mace guda 50 zai zama ta dogara ne da namiji ƙwara ɗaya mace guda 50 zai zama da namiji ƙwara ɗaya ta dogara kenan wato yawan su kamar zai linka su kenan yawan su zai linka mata wajen maza kenan wajen su 50 kamin ƙiyama ta tsaya sannan idan ka lura da yawanci mace-mace da ake maza ne ke mutuwa suna barin mata rigingimu da ake yi a ƙasashenmu na addini da na ƙabilanci maza yake kashewa ya bar mata in ka ji an yi accident na mota ko na jirgin sama ko na mai kama da haka mafi yawan wanda za ka samu a ciki sun mutu maza ne wasu matan suna nuna cewa ba kishiya suka ke ba amma ya wace da mazan ke yi da saƙonni da ake aiko musu ta text da sauran abubuwa da suke yi wanda baya cikin shari'a watakila wasu hujja suke nan me za ka ce abinda zai fi baka mamaki shine yanzu da za ka auro mace ita matar da ka auro ka yi rinka yin waya da ita da saƙonnin duka kuna yin saƙonnin har aka ɗaura auren in ita ce tana son ka kana son ta ba za ta ce an yi laifi idan za ka auri wata duk saƙon da ta gani a cikin waya babu da za a misali idan za ka auri wata mata a ce saboda za ka aura musulunci ta hana ka yi magana da ita ko ka yi waya da ita ko ta maka ko ka mata test ko na mai kama da haka matuƙar kalmomin da ke ciki kalmomi ne da bin sabawa shari'ar musulunci da dama abinda suke magana a nan kamar in suna ganin kamar matar duniya ce duniyanci ake cikin saƙonnin da ake aikawa idan misali saƙonnin da ake aikawa ta fahimci duniyanci kenan ta fahimci cewa mijinta ba kamamme bane fasiki ne idan ta fahimci mijinta ba kamamme bane fasiki ne ba cewa akai ta kashe shi ba ma wannan ba da za ta zo ta same shi yana zina tare da wata mata ido da ido ta gani abinda shari'ar musulunci ta ce ta kafa shaida a kai shi gaban kotu a masa hukunci amma musulunci bai da ita ta dauki makami ta kashe shi in ta dauki makami ta kashe shi abinda ta yi kisan kai ce ta'addanci ce babu kuma hatsari kamar kisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya gaba ɗayanta ta ruguje yafi sauki a wajen Allah madaukakin sarki fiye da a ce an zubar da jinin mumini kwara da ita lantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi yake cewa da a ce mutum zai bada gudunmuwa a kashe mutum mai imani galibin karba ba kalma guda ɗaya ba sai ya zo ranar tashin alkiyama a goshin sa an rubuta cewa wannan ɗinbabbe ne daga rahamar Allah abin da yake so na nuna shi ne ka ɗauki makami ka kashe mutum mai imani saboda ka zai ce ake ta laifi ko ya ke ta kuskure babu wata shari'a ko ta ɗan adam ba ko shari'a mahaukata ba ta yadda da wannan ba balle shari'a ta zuwa Qur'ani suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka wannan yana da hatsari kwarai da gaske idan aka buɗe wannan kofar ba a san iya bannar da za ta faru ba dan daga mata sun gane cewa wannan mijinta ko yana hira da wata ko ta yi test ko wani yawo mata test za su ɗauki makami ta kashe shi to za a kai matsayin da matan za su gagara a ruwa in aka kai matsayin da matan su gagara a ruwa ƙarshe kuma bala'in zai sake komawa akan matan ne domin su ne masu rauni su ne waɗanda suke da buƙatar wa zai rike su su ne suke buƙatar wanda za su dogara da shi to Sheikh Abdullahi azum mun fara wata magana ta yadda ake wa'azi wasu na ganin cewa su malamai sukan zafafa wajen wa'azi amma kuma in sun haɗu sai su tara ha da sauransu
su je Saudiya suna sallah wuri tare suna harka tare amma kuma nan sun hada suna gwara kan magoya bayan su suna fada tsakanin su sauran su kaman me zaka ci akan wannan to kafin wannan karin haske akan ko karin bayani na rabin minti kan abinda shi Malam Muhammad Kabir Gombe magana akan mata da irin abin da ya faru yanzu dole ne hukumomi su sa ido irin abin da ya faru ya zamanto an yi dauki mataki na hukunci duk matar da ta yi irin wannan ta'asa ta yi barna idan ba a dauko ta an hukunta ta a gaban shari'a kowa ya san irin hukuncin da aka yi ba to zai zamanto an bude kofa na barna kuma a ci gaba da yi ko cikin wayannan yan kwanaki labari ya sake zuwa mana ba mu san ingancin shi ba cewa wata matan mata sake mai kama da haka ko jihar Zamfara ko wani abu mai kama da haka na karanta don haka ina kara kira wajibi ne kamar yadda Malam Muhammad Kabir ya faɗi ran mumini ba abin wasa bane har manzon Allah ya kalli ɗakin Kaaba ya ce Kaaba na da daraja yanzu kai magana akan Makka duk inda muke zuwa ɗakin Kaaba muke zuwa don mu yi dawafi mu bauta wa Allah amma ba ɗakin ake bauta ba amma da manzon Allah ya kalli ɗakin Kaaba sai ya ce ran mumini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Kaaba daraja a wurin Allah saboda haka sai kenan wajibi na ɗaukar wannan mataki sannan tambayar ka malamai sukan je aikin haji kuma su hadu su zauna kuma su yi raha da juna sannan idan an dawo kuma kowa kuma sai koma inda yake babu shakka haka ya faru kuma ai mu ƙara godewa Allah subhanahu wataala da ma aka samu daman zuwa a hadun a tattaunan don hakan na iya samar da daman a fahimci juna gurgudun hali mai alfarma sarkin musulmi Allah ya saka mishi da alkhairi shi ya fara samar da wannan wato wani lema da malamai za su zo su hadu don su rika zuwa aikin haji ana tattaunawa ana fahimtar juna domin akwai abubuwa da zai iya tasowa al'ummar musulmi ina da fahimta ta kana da naka wancan na da nashi idan muka ce mun rabu babu inda muke haduwa to kenan barna za ta shigo wa al'ummar musulmi masu yawa hadin kan musulmi yana da muhimmanci akwai abin da zai taso in ne magana za a ce watakila dan izala ne akwai abin da zai taso in wani malami na dariƙa yayi magana sai a ce dan dariƙa ne amma idan muka hadu gaba baki daya aka samu jagoranci kamar na sarkin musulmi shugabanmu baki daya muka hadu cewa ga abin da ya kamata ake yake fuskantar al'ummar musulmi mu dau mataki to babu yadda za a yi a ce wannan dan izala ne ko wannan dan dariƙa ne duk da irin bambancin fahimtar mu akwai abin da ya shafe ni ya shafe ka dole mu hakura mu tattauna amma ina fahimta ta kana taka ba idan zan yi dawo da kai kan fahimta na dole ta dama abinda suke cewa ba haduwar ku ce aka ki ba amma su magoya baya kamar ku da hada su fada suke gani a to dama wa yake hada wani fada ai mu abinda muke cewa haduwan karka dubi abinda malamai suke karantar da kai cewa gashi a ka dubi me yake fitowa daga bakunan su na karantarwa na alqur'ani da sunnan manzon Allah in malamin ka yace maka ka bi Allah to kai mishi da'a kai mishi biyayya amma in yana mai kai ka wani wurin da saba wa Allah ne ba a ce ka bi shi ba saboda haka maluma abin koyi ne amma in suka karantar da mutane littafin Allah alqur'ani da sunna shi yasa duk inda zamu hadu ai Allah ya nuna mana da zamu hadu qur'ani ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul idan kuka yi sabani tsakaninku to ku mai da al'amarin zuwa ga Allah da manzonsa saboda haka abinda zai iya daidaita mu a daina duk wani rikici da duk wani damuwa sai mun yadda dukkan mu alqur'ani zamu bi mun yadda ita ce za ta iya alqur'ani shi zai iya hada kanmu baki daya sannan mu yadda sunnan manzon Allah shine zai iya hada mu wuri guda duk lokacin da wani ya rike wani abu ba alqur'ani ba ya rike wani abu ba sunnan manzon Allah ba to nan za a samu damuwa kaga mu yanzu irin fahimtar mu shine kullum malamai na da kima da daraja amma ba su aka ce abi ba waye aka aika maka an aika maka ne da dan sako jakada shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda haka a shikenan in kana son ka zauna lafiya kuma a samu hadin kai kuma a samu zaman lafiya babu rikici to in sake nawa ka sake naka mu dauki abinda annabi ya zo da shi shine alqur'ani mu dauki abinda annabi ya karantar da manzon Allah zai bar duniya shi ma sai ce na bar muku abubuwa guda biyu in ku rike ba za ku bata ba har abada littafin Allah da sunnan manzon Allah saboda haka ba za a gushe ba da ma na samu rikici da rashin fahimta da komai kuma yadda kace ko da yaushe shi wannan rikici da rashin fahimta
tun da can ma akwai shi ina shi wani samu shi ya za a yi a ga an hada kai kamar yadda masu wani addini wasu addini suka hada kai tsakanin su duk da bambance-bambance suna da kungiya guda suna tafiya tare da sauransu amma kuma tsakanin musulmi sai ta samu rarrabuwar kawuna dole mu yi hakuri alkur'ani ma ya gaya mana muhimmancin wannan haduwa ya ce walladhina kafaru ba'dhum awliya ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir kafirai shashin su masoya ne ga shashi suna hada kansu suna kaunan juna in ba ku yi irin haka ba ba ku yi irin abin da suke yi ba kenan wuri ɗaya Allah ya ce mu kalli abin da suke yi wurin hadin kai in ba ku yi haka ba za a samu barna da fitina ba yanzu to me yasa ba me yasa ba yanzu misali me yasa ba yanzu shine abin da take cewa suna yi hanyar mai sauki ne yanzu misali nace ne Qur'ani zan bi sunnar manzon Allah shine dama abin da manzon Allah ya bayar ya bari yanzu mai bin dariqa da sauran dariqoki na sufa duk yadda kai da shi cewa dariqun sufayen nan akwai maluma su akwai waliyan su akwai kaza ai Allah bai aika mana wani wali ba ai rigingimu da muke samu yanzu a ce dan izala na su kan maganar tijaniya ko abin da ya kama da haka in mun magana akan tijaniya sai a ce a don me zaka yi magana akan tijaniya ai min husn islamin mar'i tarkuhu ma la ya'nihi yana da kyakkyawan addinin musulunci abin da bai shafe ka ba karka shiga kai magana kenan harkan tijaniya bai shafe ni ba to ba haka bane in dai musulunci ne ya shafe ka dole in san ina aka samu shi to idan za a daina rikici shine na farko tukunna mai harkan tijaniya da mai harkan sauran dariqoki daban-daban kaga abin da yake yi ni ina gani ya saba wa karantarwa domin ba Allah bai aika mana shehu tijani ba wa aka aika mana an aika mana ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ni na yadda da annabi Muhammad shi ma ya yadda da shi don kada mu yi rikici ya ajje tijaniyar sa ni ina koyi abin da nake rike da shi dama ban rike komai ba manzon Allah na rike mu dawo mu hadu mai Allah ya ce mai manzon Allah ya ce to wasu suna ganin kaman izala ita ma dariqa ce to ta yaya ta zama dariqa kamata idan za su ajje dariqa to ajje izala to na ajje izala na yadda mu kama manzon Allah su ajje dariqa ai ban dauki izala a matsayin addini ne ba kungiya ce kawai na addini da wanda ta hanyar ta zan hada kan al'umma musulmi in kira zuwa ga musulunci babu yadda zaka yi ka ce me addini na in ce izala me addini na musulunci amma izala kungiya ce cikin ainihin wato kungiyoyin addinin musulunci mai kokarin tabbatar da alqur'ani za a bi da sunnar manzon Allah shi ma dan dariqa ya ajje tijaniya mai kadiriya ya ajje kadiriya kowanne sauran ainihin wato dariqoki ya ajje su mu komo alqur'ani da sunna to sai ga an samu zaman lafiya wannan shi zai amma duk ran da nace alqur'ani za a bi manzon Allah kai kuma ka dage kace sai a bi wani dan dare wani shehi to kaga dole mu samu rigima ne da kai to wata tambaya ita ce me yasa Sheikh Kabiru Gombe yake yin wa'azi akan mata to gashi nan ba ina yin wa'azi akan mata bane sai dai na fahimci cewa addinin musulunci addini na maza da mata ba addini na maza zalla ba addini na mata zalla ba alqur'ani mai girma ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya ba'd ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa yuti'una allaha wa rasulahu da aka ce mu'minuna mu'mine maza wal mu'minatu da mu'mine mata mutila karanta qur'ani zai ga an ce innal muslimina sai a ce wal muslimin wal mu'minina sai a ce wal mu'minat wal qanitina sai a ce wal qanita wal sadiqina wal sadiqat dusan da aka ambaci maza sai kuma a dawo a ambaci mata kuma ya amal min salihati sai a ce min zakarin aw unsa Allah ya ce duk wanda ya aikata aiki na kware namiji ko mace mutukar yana da imani kidan dusan da qur'ani zai na magana zaka je magana maza sannan sai magana to sai na fahimci cewa mata yawanci an basu a baya idan aka zo wajen wa'azi in ka ji an yi wa'azi akan mata wani lokaci bai wuce kawai ya a ce wace ce arate ta auta wace ce arate ta auta ba maimakon a tsaya a karantar da su addinin su fahimci da za su bauta wa Allah madaukakin sa wa'azantar da mace da ilmantar da ita kusan muhimmancin sa yafi muhimmanci mafi da ilmantar da namiji domin mace ita makaranta ce ita ce uwa ita ce mai tarbiyar yara kenan idan ba a karantar da ita an wayar da kanta ba ta zama yar birni a musulunci ta san musulunci to matsala za a samu yanzu kana karanta ayoyin alqur'ani mai girma za ka ga ayoyi da yawa su yi magana akan jinin haila ban tsammani akwai namijin da yake jinin haila mu dai al'umma za ka ga ayoyi da yawa su yi magana akan hukuncin jinin biki
har yanzu ban taba gani namijin da ya haihu yayin jinin biki balle wannan hukunci hukunci sai akwai sura guda Qur'ani mai girma da ta magana akan saki ban taba gani namijin da aka sake shi baban nan ta na har yayin idaro wannan hukunci hukunci sai hukunci shi ba za ka taba samun namijin da matarsa ta mutu ita kaba ba kenan mafi da dama daga cikin ilimummuka na addinin musuluncin mu matan suka shafa zalla ba su shafi mazan ba saboda haka su suka fi bukatar ilimi su suka fi bukatar karantarwa su suka fi bukatar a fadakar da su sannan da dama daga cikin mata saboda suna zaune a cikin gidaddaji wato zaka ga abubuwa da dama sun dauke hankalin su karance karance littafin soyayya kallon kallon fina-finan soyayya wanda zaka samu ko wani maguzanci ne ko wani shedanci da aka dauko ko ta al'ada da ba ta mu ba ta wasu ita ce aka debo aka cicusa a cikin wayannan alhali zaman gidan auren nan kamar yadda aka tura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda ake sallah ya karantar da mu yadda ake azumi to haka nan Allah madaukakin sarki ya sa annabin yayi aure ya kuma zauna da matan shi domin mu koyi yaya ake zama da mace wace tarbiyya ya ba matan wace irin hudda suke yi tsakani sannan annabin ya haihu domin a koya mana idan ka haifi yaro ya za a arene shi ya za a ba shi tarbiyyar da ya kamata a mai shi to wannan shi ya jawo hankali na daga cewa lalle bukata tana da tsanani kwarai da gaske cewa matan nan a ilmantar da su a karantar da su sannan akwai abubuwan da su matan ba su fahimta da zaka ba matsalar da muke magana dazu akan maganar idan za a ƙara aure yanzu idan za ka ƙara aure ka je ka samu uwar gida ka ce mata zan ƙara aure abinda za ta ce kawai za ka ci mutunci ne in ka ce ki kwantar da hankalinki wacce zan aure din nan yar uwa ta ce ta jini ba da za a ci mutunci ka ta ce oh wato za ka ɗauko yar uwarka ku haɗa kai ni ba dai a wulakar da ni in ka ce ah ke ba yar uwa ta ba ce yar uwarki ce ke ta jini za a aure ta ce oh za ka aure yar uwa ta domin ka raba zumuntar da ke tsakanin mu in ka ce ke tabbuna ma kanta ce oke a duk wani za a dauko a kawo mana in ga ce ake sauraron ki jagokiyar aiki na shekara mu goma ba irin halin da ban sani ba ta ce alhamdulillah abun boye ya fito fili yau Allah ya tona muku asiri in ga ce yarinya ce karaba ta ce kishi ya bata karaba in ga ce ke ta ma fara tsufa ta ce za a dauko ta da kariya a kawo in ga ce ke kullun tana cikin hijabi ta ce munafika imani a zuciya ta ƙarya take in ga ce mata ko hijabi ba ta sa ta ce za a kawo mata yar duniya ba wani uzurin da zaka iya kawo mata ta iya gamsuwa da shi to akwai bukatun su gane cewa tsara matan nan da ake magana Allah madaukakin sarki ne yace ai kuma su ma akwai maslaha miji matar wata za ta yi jinin haila in tana jinin haila miji mai sha'awa ne in ta rashin sa'a sai shi dan yi tura cikin wani sabon Allah madaukakin sarki karshe je dauko mata matsalar da ba ta san kanta ba tana haihuwa in ta haihuwa tana cikin jinin biki ba da mamijin ta kusance ta tana iya rashin lafiya da sauran abubuwa masu kama da wannan wanda in akwai wata mata a cikin gidan za a samu sauki sannan za ki iya kina aure tare da mijinki kuna zaune ko haifi ai biyar shida ki mutu ki bar shi da yaro ya za yi da su sai a lokacin da kike tsammanin zai je ya aure wata ta zo rike miki ayyanki guda biyar ko guda shida alhali san da kike tare da shi da ranki kin tattara kofa baki da wata ta zo ba sai bayan ki mutu kuma ayyanki da kike bari kuma kina so kada su tozarta kasu wulakanta a samu wata kuma ta zo ta bauta wannan kaga ga kudin tunani a ciki wanda da kin bude kofa ya aure wata kin zaman arziki da ita kin kirta mata in kin mutu ba za a ga wulakanci a cikin gidanki ba in mai tsoron Allah ce za ta rike ƴaƴanki daga cewa ta kyau da ta musu saboda jin daɗin zama da ta yi da mahaifiyarsu to irin wannan falsafa ta rayuwa akwai buƙatar a cusa ta a ƙwaƙwalen mata su gane su fahimta wanda shine zai kawo a samu kwanciyar hankali da zamantakewa cikin wa'azinka kakan ba da labarai waɗanda kakan kawo misali na kamar mata wadda ta wani ɗan majalisa wadda ta yi wanka da jini tsirara da makamantansu ina kake samu waɗannan labarai duk da kaje mun samu wannan labarai mun samu shi ne daga hanyar da muke ingantacciya a wajen hanyar da muka samu labarin ta inganta a wajen kuma labarin za ka ga akwai darasi ko wani ilimi da ke ciki wanda zai amfana al'umma yasa za ka ga Qur'ani mai girma kake karantawa Allah madaukakin sarki kan kawo mana labaruka na wasu abubuwa da suka wuce da jama'an da suka gabata domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu abun koyi a ciki mu ma mu samu abun koyi a ciki wani lokaci ma Allah ya ka ba annabi labarin abinda a zamanin sa abun ya faru annabi yana makka amma da kafaran makka aka soka masa da suratul rum Allah yana bashi labarin gulbatul rum fi adana ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibuna fi bid'ihim saboda haka shi labari wanda a ciki akwai da zai amfani al'umma to yana da muhimmanci kwarai da gaske matukar labarin tabbatacce ne Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi labarin kisar annabi Yusuf yace na hana na kusu alaika a hasal qasas mu muke baka labari labari mafi kyau wanda duk labarin da aka samu a duniya babu kamar shi in kana karanta Qur'ani mai girma zaka ga sura guda sunanta suratul qasas sura ta kunshi labarai da Allah yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so irin wayannan labarai wadanda akwai darasi a ciki wanda kuma hanyar da labarin ya zo mana mu ta inganta a wajen mu
to muka kawo shi a matsayin misali domin jama'a su samu izina. Kimanin makonni biyu da suka wuce kun kaiwa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ziyara a fadarsa. Ko me kai ku fadar gwamnati? Shugaban kasa. To alhamdulillah babu shakka ina cikin wayanda suka kaiwa shi shugaban kasa ziyara. Kuma babban makasudin abin da ya kai mu zuwa gurin shugaban kasa shine na farko tun lokacin da ya dawo daga nan Birtaniya da ya zo jinya da ya koma gida ba a samu ya sadu da malamai na addini waɗanda alhamdulillah sun yi ta fatan alkhairi da addu'o'i gare shi lokacin da yake nan yake jinya. Ya dawo ya kamata a ce an sadu da shi, an yi mishi murnar dawowa, kuma an mishi addu'a, sannan a sake tunasar da shi irin nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aza mishi da jagoranci lokacin da muka je. Ba kawai maluma na addinin musulunci kawai ya gani ba, har ma malamai na addinin Krista ya gana da su kafin a gana da maluma na addinin musulunci. Kai kamar kun shaida mishi irin halin da talakawa suke ciki? Babu shakka, mun zauna da shi mun shaida mishi. Na farko mun jawo hankalinsa cewa ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi mishi ni'imomi masu yawa a matsayin shi na shugaba. Lokacin da ya zo jinya labarai iri-iri an yi ta yadawa, amma masoya da maluma da kungiyoyin addinai daban-daban sun yi ta addu'o'in Allah ya dawo da shi. To kuma Allah ya karbi addu'arsu ya dawo da shi gida lafiya. To abinda zai taimake shi shine yayi adalci, domin ina tunawa na karanta mishi wannan aya: inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Nace mishi yanzu nan muka saurari limamin juma'a da kai muka yi sallah, kuma sai dai karanta mana wannan aya: babu masallaci da zaka shiga daga cikin masallatai sai ka ji limamin ran juma'a suna karanta wannan. Ma'anansa adalci ake nanatawa a kunnen shugabanni domin su yi adalci, shi zai taimaka musu. Na biyu, mun kara jan hankalinsa cewa talakawan nan da suka zaɓe ka to kuma suna da bukatu, kuma suna maka fatan alkhairi. Ka tuna Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hatta laifinka ko kurakurenka Allah bai bari talakawa su ringa gani ba. In mutum na son ya samu matsala to ya soke ka, da ya soke ka sai ya gamu da fushin talakawa. Wannan rufin asiri ne Allah ya maka. Saboda haka to kai kuma me za ka yi don ka sanya wa talakawan nan murna da farin ciki saboda abin da suka yi maka na wannan zaɓenka? Muna jan hankalinka, kada ya zamanto labaran da ake kama iyaka kawai na wuraren jami'anka na tsaro. Ya zama kunnenka ka buɗe shi har zuwa waje kana iya jin me talaka suke faɗi. A kawo sauƙi cikin lamura. In ka yi sauƙi, Allah zai ƙara sassauta maka, ya ƙara maka lafiya, ya ƙara wa gwamnatinka albarka. To shi kuma me yake da ku? Babu shakka, yace wannan nasiha da wannan wa'azi da aka yi mana mun ji daɗi, kuma haka ake so. Ya zamanto malamai suna zuwa lokaci-lokaci suna mana wa'azi domin amana ce Allah ya aza mana. Saboda haka ku zo ku tunasar da mu, in kun tunasar da mu haka zai taimaka mana. Ya ƙara mana cewa alhamdulillah ina jin labaru da yawa domin ya nuna tattalin arzikin Najeriya ma ya soma farfadowa saboda talakawa yanzu rungume noma. Saboda kamar aikin haji na bana, mafi yawan wanda suka je aikin hajin bana mafi yawa manoma ne. Ki wannan labaru ya zo mishi, wannan ya faranta mai, ya nuna cewa tattalin arziki ya soma farfadowa, kuma mutane sun koma gona suna yin noma. Sannan kuma in Allah ya yarda yana tabbatar mana duk matakan da zai iya dauka domin talaka da ya zabe shi ya ƙara sassauta mishi, ya ƙara jin daɗi a wurin samar da ainihin wato abubuwan more rayuwa, ce in Allah ya yarda zai yi. Sai dai abin da yake nema a ci gaba da taya shi addu'a. Wannan ayyuka ba zai yiwu ba sai da addu'o'i, kuma sai da ainihin wato shawarwari irin na maluma na addini. To wasu suna ganin kamar wa'azin da kuke yafi mai da hankali akan kafirta mutane maimakon magana akan matsaloli kamar su cin hanci da rashawa, fyaɗe da kewan yi da kuma satar mutane. Ina ganin ba su mana adalci ba masu faɗin wannan. Domin ina tunawa sai da muka shirya wani wa'azi na ƙasa gabaki ɗaya wanda muka yi a Sokoto ga Malam Muhammad Kabir Gombe. Topic da muka bashi wanda zai tattauna akai shine illan cin hanci da rashawa, yadda ke rugurguza al'umma. Muna cikin waɗanda muke bada goyon baya
ta kowane irin Abuja mu kuma mun yi seminar na musamman a Abuja don kira yaya za a yi ayaki ya ma'ana yaki da cin hanci da rashawa yadda yake rugurguza tattalin arziki ya rugurguza al'umma duk inda muka tsaya domin manzon Allah tsirara mincin Allah su tabbata a gare shi sai da wani hadisi da manzon Allah ya bada labari ya tura wani bawan Allah yaje ya karbo zakka da yaje karbo zakkan ya dawo sai ya ce manzon Allah wannan an bani kawo muku hadha lakum wa hadha uhdiya ilayya wannan naku ne wannan kuma an min hadaya ni an bani kyauta annabi ya ce da muka dauke ka muka baka aiki muka yanke maka albashi sannan muka tura ka muka baka amana ka je ka karbo mana sako sannan ka dawo ka ce wannan naku ne wannan nawa ne me yasa baka zauna a dakin mahaifiyarka ba ko a gidanku har wannan kyautan yazo ya same ka duk mutumin da aka bashi albashi aka bashi amanan wani aiki sannan kuma aka tura shi da amana na yaje yayi wani aiki sai ya karbo wani abu ya boye yayi gululi ya ci hanci da rashawa yayi abin da bai kamata ba saboda haka duk inda muka tsaya muna gaya wa ainihin wato jami'an gwamnati muna gaya wa sauran duk wanda suke da wani haki akan su cewa su ji tsoron cin hanci da rashawa yana rugurguza ainihin wato tattalin arziki yana rugurguza al'umma sannan ai ya kamata a gane domin wato akwai bambanci tsakanin barawo wanda zai fasa gida ne sata da kuma barawon gwamnati yanzu idan ka shigo wannan gida baka da daman ka shigo wannan gida ka zauna inda kake zaune sai da aka baka dama sai da aka amince maka sai da aka baka takarda na shirin aiki haka ne ko ba haka ba to tunda ka shigo nan to duk wani abin da ka dauka nan an amince maka idan ka dauka a boye ba fata nake ba nan ba a ce ma barawo sai a ce ma ka ci amana saboda sai da aka amince maka sannan sai ka dauki ainihin wato wannan don haka ka ci amanan al'umma dole kuma a maka hukunci saboda haka sai kenan kaga duk hanyoyin da za a bi don a ci amanan al'umma a ci amanan ainihin wato gwamnati ko a ci amanan gida kamar mai gida ya bada amana zuwa ga uwar gida ta ci amana to kowani duk wani mai amana da aka azami shi amana in ya ci amana sai Allah ya tambaye shi dangane da wannan amana wasu suna ganin ma kaman aibin barawan office ya fi da barawan da ke tar hanya ko wani abu saboda sata shi tana shafar al'umma masu yawa eh kware da gaske akwai wannan kware da gaske ai shi an amince mishi dai mutumin da ka amince mishi ai baka kullun kofa don haka ka bar shi komai gashi nan amma sai ya dauka kuma ya karkatar da shi maimakon yayi abin da ya kamata da zai raya al'umma sai kuma yaje kuma ya raya kansa saboda haka wannan cin amana ne babba dole a yi ma mutane gargadi da wa'azi sannan abin da ya shafi maganar kafirta mutane ba ma kafirta kamar yadda Malam Muhammad Kabiru ya bayani ba mu cewa ne kafiri ne sai wanda Allah ya ce kafiri ne a cikin Alkur'ani ai ba mu da dama in kace ka kafirta wanda Allah bai kafirta shi ba to ka samu aiki domin kalmar kafirci in ka fade shi zuwa ga ware to in ba kafirin bane ba to ya dawo kanka saboda haka duk abin da zamu iya yi muna yi wa mutane kira irin yadda muka ga Alkur'ani ya ce a kira irin yadda manzon Allah ya ce a kira zuwa ga sunna sai dai kawai mutane ba sa yi mana adalci wani lokaci kawai abin da yazo bakin su sai su faɗi ce ai mun ce kaza ban ce kaza kamar da nake faɗi yanzu akwai sufaye kowa da irin yadda ya tsaya an rike jikokin annabi wani ya ce yana bin jikan annabi wani ya bi jikan annabi wani to ba a ce maka ka je ka bi jikan annabi ba wa aka aiko maka annabin ne aka aiko amma jikan annabi ka so shi kamar ta bashi ka kaunace shi kuma muna kaunar sa amma wane ne aka ce kai koyi da shi shine manzon Allah to in kai koyi da manzon Allah sai ka zauna lafiya saboda haka wani yana so ya biya bukatar sa sai ya fake da jikan manzon Allah ya ce to mun muna wurin eh kana wurin amma ba nan aka ce ka tsaya ba ai manzon Allah tsirara mincin Allah su tabbata gare shi bai bar duniya ba sai da ya so mace wane ma dan aljanna ne wane dan aljanna ne wane dan aljanna ne a bakin wa aka ji a bakin manzon Allah amma bayan nan ba wanda yake da garanti ya ce wane dan aljanna ne duk wanda ya ce wane kuma dan aljanna ne kaman ya dauki bakin manzon Allah ya yi magana to wani abun shine in mun kuma ga ita kungiyar izaga kwalikin baya an ce ragabuwar kawunan da aka samu an gyatta kamar kuma daga baya sai aka ga tafiyar tawar gaji yaya wani hali ake ciki yanzu to alhamdulillah kamar yadda wato kullum in aka samu kungiya na addini ana iya samun ainihin wato sabani a tsakani wannan kungiya
yau shekaranta kusan 40 da kafuwa bayan nan ta yi fama da rikici iri-iri amma kuma Allah ya taimake mu daga baya an zo an samu fahimtar juna an samu wani lokacin da ya kai dan izala in ya gamu da dan izala dan uwansa da aka rabu wannan na iya cewa wannan kafiri wannan baya iya bin wannan sallah wannan baya iya cin yankan wannan wannan baya iya auren wannan an samu wannan rikici amma tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya to daga nan aka samu a cikin kashi 100 daga yau shikenan san 2011 to yanzu wala hali ake ciki kamar shine nake ga sake wargajewa kullun farko tukunna lokacin haduwa da aka hadu idan an shekara kamar 15 ko 20 in haduwan dole ne akwai abubuwa da ya ta faru a baya ya kamata a bi su a hankali don a gyara su to amma sai ya zamanto ba haka akai ba an samu ainihin wato rashin fahimta yanzu kuma an zo an hadu to an yi committee da ya kamata ya zamanto committee ne bibiyi yadda abubuwan nan za su tafi don ya daure sannan muna da ka'ida da muka hadu shine akwai constitution na kungiya constitution na wannan kungiya tsarin gudanar da kungiya ya nuna akwai shugaba na kungiya wanda yake karkashin wannan shugabanci kowa da kowa na ciki akwai kuma shugaban majalisar malamai shugaban majalisar malamai wato shugabanci ne daga cikin committee ko directors daban-daban na kungiyar shi ma ɗaya daga cikin su kusan yanzu babban menene yanzu ya kawo ai shi ai dole sai in nayi bayanai za a iya fahimtar yadda abin yake abinda nake so in ce a irin gingimin da yake da yanzu babu shi in akwai da gingimin na wani ba zai bi wani sallah ba wani na fada da wani duk wannan ya gushe amma duk in aka ce an samu sabari dole ba za a rasa dan abin da ya rage ba wannan abin da ya rage shi ya sake haifar da ainihin wato rigima tsakanin bangarori guda biyu namu na kungiyar izala daga baya mun yi zaman cewa abin da ya kamata a yi maimakon mu zo mu hade gabaki daya a yi ta samun rigima mu hadu kamar wannan kungiya a matsayin wanda nake jagoranci ta shirye wa'azi kungiyar da shi Sheikh Sani Yahaya Jingir ke jagoranta a matsayin shi na shugaban majalisar malamai a can su ma su shirye wa'azi in mun shirya su zo mu hadu mu yi wa'azin tare in mun yi wa'azin tare a matsayin mu muka shirya daga nan kuma su shirya mu ma sun ga ya fahimta akwai rigima har mun so ma daya mun yi daya a jihar Niger muka yi daya a matsayin mu muka shirya sannan na gaba su kuma suka shirya daya a Bauchi muka je aka yi to amma bayan nan kafin nan ya kamata mu zauna da shi ya consultant din mu a tattauna kafin a sa na gaba sai ya zamanto baya dan da ya dawo aka bashi labaran da ba haka suke ba ya tashi ya sanya wa'azin cewa za su yi wa'azi a wuri kaza in ban manta ba ina jin ko Zaria a lokacin Sheikh Alhassan Sayyid Allah jikansa yace a'a kar kai haka tsaya ka tattauna da sauran yan uwa a sa lokaci sannan ko ne ya amince yace a'a ya riga ya saka ko dai a zo ko kar a zo ba za a iya bin nan ba to yanzu da yake dai baya nan kusa bare ya kare kansa yanzu a kafa committee kenan a wancan lokaci haka muke muka rabu amma daga nan su suka kibin ka'idan da muka yi na cewa a ci gaba da yin wannan kuma me kuke kula ku bangare na garin cewa an saki daidaitawa a mu har yanzu ai ba mu muka ki su ba mun bi ka'idan da aka shirya cewa za mu kira wa'azi su zo su ma in sun kira mu zo amma tunda muka kira wa'azin da muka yi na ƙarshe ko na wanda yake zo tun mun yi daya sun yi daya ya kamata mu ne za mu yi sai muka sa ayola jihar Adamawa sai suka ki zuwa sai suka sa nasu a nuri ya kamata a ce da lokacin sun yi hakuri sun zo sun bi an yi wannan wa'azin daga nan kuma sai mu koma inda suka yi sai mu koma a cigaba da bin su sannan akwai abubuwa da dama wanda yake ya kamata amma mu a fahimtar mu har yanzu kungiyar nan har yanzu ba mu da matsala tsakanin mu da su matsalan bai wuce na ainihin wato shugabanci da azu a zauna a tattauna me ya kamata a yi ba su ma idan suna nufin ainihin wato hadin kan al'umma musulmi ko da matakan da muka dauka daga farko da ya kamata ya taimaka wa al'umma an samu yadda za a samu hadin kan al'umma amma ko ba komai an gusar da rikicin wannan ba zai bi wannan sallah ba wannan ba zai bi kaza dan abin da ya rage kadan ne wanda kuma har yanzu mu muna cewa kofar mu a bude take idan suka nemi mu zo mu zauna mu tattauna mu gyara yadda za a yi tafiya ai za a ba wanda zai yi dan uwansa to sheka mu tabbayin wani kalma ba
na Allah wadai ko suka ko zagi gare shi to saboda shi ko yayi tai akan mamman Abu saboda kurewar lokaci Sheikh Abdullahi Balalo anan zamu da sa'aya muna godiya da wannan ziyara da kuka kawo mana Sheikh Kabiru Haruna Gambe muna godiya kwarai da gaske akan wannan ziyara da kuka kawo mana jama'a saboda kurewar lokaci ne kamata mu da sa'aya 20 sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai assalamu alaikum jama'a kuna saurare mu da interview da kai ma shugaban mu da secretary Sheikh Kabir Gombe na jin kowa ya fula binda akai tambayan da akai yasa Allah binda yasa cikin kin duka Allah ya dauka maza ku je insha Allah na'am na jin ko ai kunni ji ya kore gani gashi kowa ya ji abin da ya faru gashi kowa ya ji tattaunawar da BBC suka yi da ainihin manyan shugabannin mu an kammala kenan insha Allah shi yasa za ku ji mu wata shirin gaba ne gaba insha Allah assalamu alaikum Assalamu alaikum. Sami kokari. Masha Allah. Bayani da kai. Kowa ya saurare bayani da shugaba yayi ya BBC na London. Inda suka mai interview suka yi tambaya ina da kowa kuma ya saurare wanda suka follow kuma live insha Allah kun kai jabin da ke tafiya. Na sannan kuma ga Sheikh mu kuma secretary mu wanda shi kuma ya participate wannan interview cikin BBC na London. Sannan zamu bari ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.